Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafi mai suna ƙarshen zamani wanda Muhiddin Umar Musa ya rubuta, ni kuma Hassan Umar Musa nake karanto muku. A karatu na baya mun tsaya a sanda kwamanda yake ci gaba da bawa ma'aboci Izza tarihin bil'adama, sannan kuma mu rusa duk wani tarihi da ci gaba da suka kafa a tsawon shekaru 10,000. Kwamanda yake cewa, kai sani cewa tun bayan da babban sarki Orino ya yanke wa bil'adama wannan hukunci, suna rayuwa ne kamar kiyashi marasa tunani, ba su san inda suka nufa ba, ba su da wata manufa. A duk bayan shekaru 10,000 idan aka zo share su, ba sa sanin abin da yake kashe su, domin kuwa ba su da fasahar da za su iya fita daga cikin duniyarsu. Ba su da jirage, ba su da fasahar sarrafa sararin samaniya, ballantana su san me yake yawo a wajen duniyarsu, ko kuma wanda yake kawar da su. Ha! Kawai ana haifar su ne domin su biya zunuban da magabatansu suka aikata. Ya ƙarasa maganarsa da wata dariyar mugunta mai ƙarfi wadda ta cika ɗakin, tana nuna irin raini da yake yi wa bil'adama. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Daidai wannan lokaci ne wata murya ta mace ta yi magana ta cikin irin mai aman sauti da aka manne a jikin katangar ɗakin, wadda ta yanke dariyar kwamanda. Ana buƙatar kwamanda a ɗakin sarrafa jirgi. Akwai abu mai muhimmanci da ya kamata ya gani. Ba za a iya jinkirtawa ba. Wannan muryar take nanatawa. Nan take kwamanda da ma'aboci Izza suka nufi ƙofar ɗakin. A cikin lokacin da bai fi daƙiƙa 2 ba, tuni sun shiga ɗakin sarrafa jirgin. Ɗakin yana da girma da faɗi, kuma manya-manyan na'urori masu haske da launin shuɗi da kore cike a cikin ɗakin, suna bayyana bayanan sararin samaniya daban-daban. Zuwansu ke da wuya matar ta kira su, wadda ita ma 'yar ƙabilar Elvis ce, ta miƙe tsaye, fuskarta cike da damuwa kuma jikinta na rawa kaɗan. Ta risina wa kwamandan cikin girmamawa, gami da cewa, "Kwamanda, na'urarmu ta jin nesa ta jiyo mana yanayin Izza na manyan ma'abota Izza daga duniyar Az." Muryar tana rawa, wanda yana nuna tana cikin tsananin damuwa da mamaki abin da suka gano. Kwamandan ya ɗaga hannu yana mai nuna girman kai da raini. Ya yi magana cikin izgili, idonsa a lumshe. Manyan ma'abota Izza har zuwa wane mataki? Spiritual warrior, spiritual general ko spiritual king? Ba zai yiwu ba su haura waɗannan matakan bayan duk abin da muka yi musu." Ya nuna cewa waɗannan matakan ba su dame shi ba, domin a gare shi sun kasance matakai na ƙasa. Shugaba ta haɗiye yawu da ƙyar, idanunta sun yi ja. Mafi girman yanayin Izzar da muka jiyo ya kai matakin spiritual sec. Kwamandan ya maimaita abin da ta faɗa cikin ɗimuwa mai tsanani. Wani irin bugawa zuciyarsa ta yi. Jajayen idanunsa sun buɗe sosai, kuma fuskarsa ta canza daga raini zuwa firgici da rashin yarda. Ta yaya suka kai wannan matakin? Yaya hakan za ta yiwu? Kin tabbatar abin da kika jiyo daidai ne? "Na tabbata, shugaba," matar ta faɗa, fuskarta cike da damuwa da tsoro. "Domin kuwa sai da na gwada har sau 7 kafin in sanar da kai." Kwamandan ya yi shiru, ya tsaya a tsakiyar ɗakin sarrafawa, cikin zurfin tunani mai girma. Ya fara tunani a kan yiwuwar cewa bil'adama sun karya shirin Sarki Orino, kuma sun sami hanyar da za su ci gaba da ƙara izzarsu cikin sauri duk da daƙilewar da Sarki Orino ya yi musu. A hankali ya fara tunato tsarin Izzar da ake amfani da shi a kafatanin duniyoyin da suke a sararin samaniya. Matakin spiritual sec shi ne mataki na 9 daga cikin jerin matakan Izza guda 11 da bil'adama suka sani. Kowanne mataki an raba shi zuwa level guda 10.
Mataki na farko shine body foundation. Wannan mataki shine na farko da ma'aboci izza yake shiga da zarar ya farkar da izzarsa. Yana farawa ne daga mataki na level 0 zuwa na level 9. A wannan mataki ma'aboci izza yana amfani da sinadarin K da ya zuƙa wajen ƙarfafa jikinsa, yana mai sanya shi ya zama mai ƙarfi da juriya. Wannan shine tushen da ke gina dukkanin sauran matakan izza. Idan ma'aboci izza ba shi da body foundation mai kyau, to dukkanin izzarsa da zai samu a nan gaba za ta zama mai rauni. Mataki na biyu, transition. Wannan mataki yana farawa daga level 10 zuwa level na 19. A wannan mataki ne ma'aboci izza yake ƙirƙirar tsarin ruhinsa a karon farko. Yana yin hakan ne ta hanyar tattara sinadarin Ki da yake zuƙa daga kan iska zuwa cikin ƙirjinsa har sai ya cika. Da zarar ya kai level na 19, sinadarin Ki ɗin zai rikide gaba ɗaya ya samar da cikakken tsarin ruhi a tsakiyar jikinsa, wanda zai zama ma'ajiyar dukkanin izzar da zai samu a nan gaba. Mataki na uku, spiritual beginner. Wannan shine mataki na farko na tattara izza, wanda ke farawa daga level na 20 zuwa na 29. A wannan mataki ne ma'abocin izza yake fara tara izza a cikin tsarin ruhinsa da ya ƙirƙira. Duk wani sinadarin Ki da ya zuƙa daga iska zai fara bi ta cikin jijiyoyin izzarsa ya shiga tsarin ruhinsa. Da zarar sinadarin Ki ya shiga cikin tsarin ruhinsa, zai sauya fasali gaba ɗaya ya koma izza. Mataki na huɗu, spiritual warrior. Wannan mataki yana farawa daga level na 30 zuwa na 39. A wannan mataki ne ma'abota izza suke iya amfani da izza kai tsaye don samar da hare-hare masu ƙarfi. Suna iya samar da walƙiya, ruwa, wuta, iska ko turɓaya daga hannayensu. Haka kuma suna ƙarfafa kayan jikinsu ya koma takobi, māshi, kibiya da sauransu da izza. Mataki na biyar, spiritual general. Wannan mataki yana farawa daga level na 40 zuwa level na 49. Mataki na shida, spiritual king. Wannan mataki yana farawa daga level na 50 zuwa level na 59. Mataki na bakwai, spiritual emperor. Wannan shine matakin da kwamanda yake a yanzu, wanda ke farawa daga level na 60 zuwa na 69. A wannan mataki ne ƙarfin ma'aboci izza yake kaiwa matsayin da zai iya tashi sama ya yi tafiya a kan iska ba tare da wani abu ba ya tallafa masa. Zai iya hakan ne ta hanyar amfani da zallar ƙarfin izzarsa don keta dukkan irin nau'in halitta. Mataki na takwas, spiritual saint. Wannan mataki yana farawa daga level na 70 zuwa level na 79. A wannan mataki ne ma'aboci izza yake iya canza halittarsa gaba ɗaya. Kuma idan ya rasa wata gaba a jikinsa ko ya ji wani mugun rauni, yana iya dawo da ita ba tare da wata wahala ba, kawai ta hanyar amfani da izzar. Kuma a wannan mataki mutum zai iya rayuwa a matsayin ruhi na ɗan wani lokaci kafin ya gina wani sabon jiki ko ya ƙwaci jiki don ya ci gaba da rayuwa. Mataki na tara, spiritual saint. Wannan mataki yana farawa daga level na 80 zuwa level na 89. A wannan mataki ma'aboci izza zai iya sarrafa sarari, ya buɗe ƙofar Hcgen kai tsaye, ya shiga, ya gajarta tafiya mai nisa a cikin lokaci kaɗan. Mataki na 10, pseudo shura. Wannan mataki yana farawa daga level na 90 zuwa level na 99. Masu wannan mataki sun fara fahimtar sirrin shura. Mataki na 11, shura. Wannan shine mataki mafi ƙololuwa da bil'adama ya taɓa kaiwa a cikin Milky Way galaxy. Yana farawa daga level na 100 zuwa level na 109.
A wannan mataki ne ma'aboci Izza yake kaiwa ƙololuwa a sarrafa Izza, ta yadda zai iya ƙirƙirar wani shinge na daban, ya yanke shi daga cikin duniya, ya ƙirƙiri abin da ake kira da pocket dimension. Wannan pocket dimension ɗin za ta zama wata duniya mai zaman kanta, kuma shi ma'aboci Izza da ya ƙirƙiro ta ko kuma wanda ya mallakawa zai zama mai iko a cikinta. Me ya kamata mu yi shugaba? Kwatsam muryar macen nan ta farkar da kwamanda daga dogon tunanin da ya shiga. Babi na 4, naushi ɗaya tak. Kwamanda, wanda ya fita daga cikin hayyacinsa, ya gyara murya da ƙyar, ya yi wani dogon numfashi, yana mai yanke shawara mai nauyi. A yanzu ba mu da ƙarfin da za mu iya fuskantar ma'aboci Izza mai matakin spiritual sec kai tsaye. Wannan ma'aboci Izza mai ƙarfin gaske, wanda ya fi ƙarfinmu, dole ne mu tura saƙo zuwa ga manya da suke gida a Galactic Council don su san halin da muke ciki. Rufe bakinsa ke da wuya, ya tunkari wata na'urar sadarwa mai launin shuɗi. Hannayensa na rawa kaɗan, amma kafin ya kai ga na'urar, sai wani abu daga ɗan nesa kaɗan ya ja hankali. Abin da ya ja hankalinsa ba komai ba ne face wani wuri ɗan gaba da su a sararin samaniya da ya fara fitar da shuɗin haske. Hasken ya taƙaitu a wuri guda, kamar wani abu mai rai, sannan wata matsakaiciyar ƙofar ecigan ta bayyana daga cikin hasken. Ƙofar tana walwali da wani haske mai ban mamaki, wanda ke nuna girman iko da aka yi amfani da shi wajen samar da ita. Daƙiƙa ɗaya bayan samuwar ƙofar, sai wani mutum ya fito daga cikinta. Ya fito cikin nutsuwa, hannayensa a nannaɗe a ƙirjinsa, cikin taƙama da nuna izza da ba zai misaltu ba. Fuskarsa babu wata alamar tsoro ko damuwa ko kaɗan. A maimakon hakan, tana nuna ƙarfin hali da raini ga duk abin da ke gabansa. Wannan mutumin yana a matakin spiritual sec level na 89. A kallo na farko, kwamandan wannan runduna ya shiga firgici matuƙa. Bai san sanda ya buɗe baki ba. Cikin wata murya mai rawa da firgici ya ce, level na 89. Numfashinsa ya fara ɗaukewa, kuma jikinsa ya fara rawa. Wannan mataki ya ninka nasa da yawa, kuma yana nufin mutuwarsa ta kusa. Ba shakka, wannan maganar tasa ce ta sanya dukkanin raguwar sojojin da suke cikin wannan ɗakin sarrafawa suka waiga su kalli inda kwamandan yake kallo. Idanunsu sun buɗe sosai, kuma fuskokinsu suna nuna alamun tsoro, amma ina ƙarfin izzarsu bai kai su iya karanta izzar wannan mutumin ba. Duk da cewa mutumin baya ƙoƙarin ɓoye izzarsa ko kaɗan, maimakon su iya karanta izzarsa, sai suka ji wani nauyin yanayi. Ƙarfin izza ya daki yanayin izzarsu kai tsaye, wanda hakan ya sa suka ji ruhinsu ya yi tsawa a cikin jikinsu. Da ganin hakan, kwamandan ya san cewa ba su da sauran lokaci ko na daƙiƙa ɗaya. Ya ba da umarni cikin gaggawa, muryarsa na rawa. Ya gama firgita. A ƙaddamar da ƙofar ecigan. Nan take ya faɗa, muryarsa na rawa, yana yi wa sauran sojojin tsawa. Mu koma gida cikin gaggawa, ba mu da wata dama, ya ci gaba da nanatawa. Amma ina, kafin su kai ga ƙaddamar da ƙofar, wannan mutumin ya bayyana. Ya kai naushi ɗaya, wani ƙaƙƙarfan naushi wanda ya girgiza sararin samaniya gaba ɗaya. Ƙarfin naushin ya samar da wata ƙatotuwar dunƙulalliyar walƙiya mai tsoratarwa, wadda girmanta ya kusa kaiwa girman wata. Walƙiyar ta tafi da gudun na gaban misali, wanda babu wani abu da zai iya kamo ta. Tana barin wani haske mai ban tsoro a bayanta. Ta tunkari jiragen Elbis. Tana zuwa da farko ta daki babban jirgin nasu wanda kwamanda yake ciki.
wanda shi ne jirgin da yake jagorantar rundunar. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba ta tarwatsa shi, daga nan ta tunkari ragowar ƙananan jiragen. Duk jirgin da walƙiyar ta daka bai haura daƙiƙa 1 kafin ya tarwatse gaba ɗaya, ya zamo toka. Cikin ƙasa da minti guda, kafatanin jirgin da Elbis ɗin suka zo da su suka tarwatse, suka zama tarkace a sararin samaniya. Da ganin hakan, mutumin, wanda tuni ya sake nannaɗe hannunsa a ƙirjinsa kamar bai yi komai ba, ya nemi tsayawa a waje ɗaya kamar ba shi ya aikata harin da ya aiwatar ba yanzu. Murmushi a fuskarsa da yake nuna cewa wannan aiki ba komai ba ne a gare shi, sannan ya furta, "Kun zo a makare." Faɗin hakan ke da wuya, ya juya ya shiga cikin ƙofar Hgan ɗin da ya fito daga cikinta. Shigarsa ke da wuya a cikin ƙofar Hgan ɗin, sai ƙofar ta ɓace nan take kamar ba ta taɓa wanzuwa ba. Shi kuma ya bayyana a cikin wani ƙasaitaccen falon gidan sarauta ta cikin ƙofar Hgan da ta bayyana a falon. Falon yana cike da kayan alatu da ke nuna ƙarfi. Wannan mutumin ba kowa ba ne face Sarki Shaiba. Dalilin kuwa da ya sa wannan mutumin shi ne sarki ɗaya tilo da ya zo ya tunkari wannan bataliya, ya samo asali ne shekaru aru-aru da suka gabata. Za mu koma baya cikin lokaci domin mu ga meye dalilin da ya sa Sarki Shaiba ya yi wannan aiki, kuma me yake taƙama da shi da har yake tunanin zai iya ja da Sarki Orino, wanda Sarki Tambaɗisu da kansa ya kasa. Shi dai Sarki Shaiba an haife shi ne da maɗaukakin ruhi mai ƙarfin gaske. Wannan ruhi nasa na musamman ne, wanda a lokaci da ya fara al'amuran izza tun yana ƙarami, yakan iya zuƙar ruhin abokan gaba, yana ƙara wa ruhinsa ƙarfi, kuma yana maye gurbin izzarsa da ya rasa yayin fafatawa. Saboda haka idan abokin gaba yana da ruhi mai rauni, ko kuma idan Shaiba ya fi ƙarfin abokin gaba, to zai iya zuƙe ruhin abokin gaba nan take, sai kawai gangar jikinsa ta faɗi a mace ta koma toka. Ko da ƙarfinsa ya yi daidai da na abokin gaba, zai iya zuƙar wani kaso na ruhin abokin gaba ya rage masa ƙarfi a hankali. A lokacin da Shaiba yake cikin halwar izza don shiga matakin Spiritual Warrior, a daidai lokacin da ruhinsa ya fara ko ƙara ya sake girma, lamarin da zai ba shi damar shiga matakin Spiritual Warrior. A daidai wannan lokaci ne wani tsagin ruhi ya bayyana a inda yake. Tsagin ruhin ya shige jikinsa, ya ɗamfara a jikin ruhinsa na asali. Faruwar hakan ke da wuya, jikin Shaiba ya ƙame ƙam, ya daina motsi, kamar an dakatar da shi a cikin lokacin da bai taɓa zato ba, ballantana ya yi tsammanin haka. Mu haɗu a shiri na gaba. A matsayinku na masu sauraro, ra'ayoyinku suna da matuƙar muhimmanci. Ku bayyana mana shawarwarinku a kan abubuwan da kuke sauraro. A koda yaushe za mu kasance masu amfani da shawarwarinku. Mu haɗu a wani karatu.